fi yawan wannan ɗabi'ar ba maza ba. Li'anna kunna tuktirna la'ana sai ce wa takfurna al'ashira, kuma kuna kafircewa mazaje, mana kuna raina miji, kuna wulakanta mazaje. Shi yasa menene yasa muke wulakanta miji? Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana babu wata karin magana da namiji yanzu zai dauko ya ce wai an dasa dan mace ne, amma karin magana nawa ne muka dasa dan mazajen mu? Duk wanda ya maida namiji uba zai mutuwa, namiji kanin, namiji baɗan, namiji kwandan, har ne buhun kaikayi. Duka karin magana ne wanda aka laƙaba mawa maza. Shin wannan karin maganan yayi daidai da rainin da annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bari, ko bai daidai ba? Sannan kuma ka ringa ikirarin kai mutum ne musulmi, bayan annabin rahama ya zo da abin da ya ce kar ka yi, kuma sannan ka aikata shi. Ma'ana kuna raina mazaje. Sai annabin rahama yake cewa da namiji zai tsaya tsayin zamani yana yi ma mace al'amuran yau da kullum, da wata jarabawa za ta same shi kwana biyu ya daina. Wallahi wata rana idan wani tashin hankali ya samu sai kin ce me ka taɓa mu. Kuma mutum da muka tashi muka tabbatar da wannan kalmar wallahi a gidaje daban-daban ana faɗanta. Wannan yana ɗaya daga cikin rashin godiya da mata suke yi wa mazajensu. Saboda babu mai yi sewa, babu mai bayarwa sewa, to sai Allah ya bashi fa zai kawo. Yau a wayi gari a ce an ga mijinki a kasuwa ana mai ihu barawo, abun kunya ne yake fita. To da amai wannan ihun barawon dan yana jin kunya idan ya dawo gida ga abin da zai tarar, ashe gare ya bar wannan abin ya dawo babu komai. To idan ya tsare miki mutuncinki, ya kare mutuncinki kuma ya dawo babu komai din, kuma nan ma wata jarfa ce za ta faru. To da baka zo da shi ba me kake nufin zamu yi? To me zamu ci? To ka zo ka min kerere, ka min sangangan. Mata da yawa suna faɗan haka. Wallahi Allah ya yi mu maza haƙuri. Ya yi mu maza haƙuri. Wannan ɗabi'a ne na mace. Saboda haka ɗabi'ar mace musulma ba ta cikin irin wa'annan. Sai annabin rahama ya ce saboda mata suna da raunin hankali. Kun ga hadisi ne. Duk inda mace take da hankali, to namiji ya fi ta hankali. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba libbir rijali alhazimi min ihdakunna. Babu yadda za a yi ki kalli hankalinki ki ce kin hada da namiji. So tari wasu matan suna ganin wani abun idan namiji yayi sai suka ganin kaman anya ko wannan ba notice din shi ya kwance ba. To ke da aka ce rabin hankalin namiji gare ki, kina kallon mijinki bai da hankali, ya za a yi zaman lafiya ya samu? Kun ga akwai raina miji a ciki. Sannan sai matan suka ce wa ma nuqsani dinina wa aqrina ya rasulullah. Me yasa, menene raunin hankalinmu kuma menene raunin addininmu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai annabin rahama yake cewa alaysa shahadatul mar'i mithl nisfi shahadatir rajul? Shin shedar mace ba rabi bane akan shedar namiji?